Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Makauniyar Kaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwa muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hani nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu sai su danna mana subscribe tare da kararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Karon farko Hajiya iya ta murmushi tana jinjina kanta don ta fahimci da biyun da ta zo gidan kenan. To lalle tana daidai da haukarta kuwa. Juyawa ce ta kamo hannun yake da shi ba ma fahimtar mamma yake da kyau ba. Sau a rayuwar shi bai san hayaniya don ta damu shi hankali take yin matuƙa gaya. Shi yasa duk irin waɗannan abubuwan yakan so kauce musu gudun shiga shi wani halin. Amma a wannan gaɓar yaya zai yi? Uwa ce tana da mutunci mai nauyin gaske a gare shi da baki ba zai iya misaltawa ba. Sannan ya mata uzuri daga ita har fara ɗin dan ya san su mutane ne masu wahalar fahimtar abu lokaci guda, musamman abin da ba sa so. Za mu iya zama? Hajiya iya ta faɗa tana jan hannun Eke. Mamma za ta yi magana amma mata dakatar da ita. Hannunta ta ja ita ma ta watsa fara da ke kuka har yanzu wani shegen kallo. Duk zama suka yi ba don mamma ta so hakan ba. Hajiya iya da har yanzu take rike da hannu yake ta fara musu bayani akan su ba su yi ma Madduba aure da yar kowa ba. Mamma kin ji ko? Wallahi dan shege ne. Fara ta katse Hajiya iya da ke bayani cikin fashewa da matsanancin kuka. A fusace ita ma Hajiya iya ta dube ta za ta yi magana suka ji fasa ihun Zinnira ta yanke jiki ta faɗi. A zabure Hajiya iya da yake suka mike, haka ma mama duk da bata san wace ce ba. Babu shiri ta mike. Fara da mamma kokin tashi suka yi dan su so suke su ji daga ina ɗaya fito shine babbar damuwar su. Dan Hajiya iya ta mance da jikinta na tsufa. Cike da sassarfa ta nufi dakin dan tun zaman sa a wajen Khalifa ya janye su Zinnira suka koma ciki. Sauran rufa ma Hajiya iya baya yake, hakan ya sa mamma san tsaida shi. Amma bai saurare ta ba. A kufule fara ta ce, kin gani ko mamma? A cikin iskan yaran nan ne fa na tabbatar shegen Khalifa din can ne ya haɗa drama din nan. Yanzu haka ma har da ita tsohuwar nan kafin ta fito. Nikewa mamma ta yi tana faɗin, aiko sun yi ta banza. Tashi mu je ni zan yi maganin kowannen su. Yana suka ce ba sa kaunata ni ma ba zan taɓa son kowa a cikin su ba. Lokacin da suka shigo ana kokarin shafa ma Zinnira da ta suma ruwa. Wani irin nan na numfashi ta kawo sai kuma ta kankame Minal da ke rike da jikinta. Jikinta yana wani irin rawa. Kuka ta fashe da shi tana faɗin kanta zai fashe su taimake ta. Hankalin Hajiya iya ya tashi matuƙa. Daga ta iya janyo Zinnira daga jikin Minal ta maida ta jikinta. Akwai sani sosai tattare da mama game da irin waɗannan abubuwa na sammu da aljanu da sauransu. Dan mijinsu da Allah ya rasuwa babban malami ne akan wannan harkar. Shi yasa suka koyi abubuwa da dama a gare shi, musamman ita da ta kasance matarsa ta farko tun tana kuruciya. Dan ita dama ba a nan London ta tashi ba, a Morocco ne hannun kakarsu. Sai dai ta zo yawo ta koma har ma aka aurar da ita. Sai dai da yake Allah ya kaddara zamanta a nan bayan rasuwar mijinta ta dawo da zamanan din. Duk da mahaifiyarsa ta jima da komawa Morocco ita ma. A can ma Allah ya mata rasuwa. Dan kusan da Hindatu ta kashe aurenta ta koma London, mamansu tana Morocco. Kuma wani dalili ne mai karfi ya maida ta zaman can din dole. Zama ta kusa da Zinnira ita ma ta riko hannunta tana magana a hankali. Jin Hajiya iya na cewa zuwa kai Zinnira din asibiti a kidime. Wannan ba ciwo bane na asibiti Hajiya. Addu'a take bukata dan al'amari ne kamar na sammu ko jinnu. Kallon ta Hajiya iya ce da mamaki tace sammu kuma Zaliya. Tabbas haka nake hasashe ta fada kanta tsaye tana dora hannunta akan Zinnira da ke jujjuya shi tana kokon zai fashe. Sam yake baya son wannan abun. Dan kusan ma shine makasudin dauko mama da yi daga Morocco ya maido ta London. A wani zuwa da ya can ya samu harkokin mijin nata na neman dawowa kanta. Shi yasa ya tattaro ta ya maido ta nan. Cikin karfin hali dan shi ma kan nashi ciwo yake masa har yanzu kamar zai tarwatsa ya matso kusa da su. Mama daga faduwa kuma sai a ce sammu
ita wannan yarinyar wa ma zai damu da lamarinta balle ya bata lokacinsa wajen aikata mata wani sihiri. Kallon shi Hajiya iya ta yi, ta dan girgiza kai, muryar ta cike da damuwa. Ta ce Maddubo, tunaninka kenan. Shi magauci ina ruwansa da gangantar shekarunka. Sannan ma hakan zai iya faruwa don kishiyar mahaifiyar yarinyar nan hatsabibiya ce, komai za ta iya aikatawa. Kin ga Zaliya, ni dai duba min ita, shi ba komai ya sani ba sai zama cikin masu jajayen kunne. Mama dama ita ba tsayawa ta sauraron su ba, hannunta rike da kan Zinira take tofa mata adda. A hankali ta fara rage kukan da take yi, tana juya kan a hankali. Cikin abin da bai wuce mintuna 20 ba sai ga wani irin nauyin bacci ya awon gaba da ita, sai ajiyar zuciya take saki a jajjere. Khalifa da kamar shi ma zai yi kuka ya kalli su Jamal. To kukan ya isa haka, ku yi mata addu'a. Hawaye suka shiga sharewa. Godiya Hajiya iya ta shiga yi ma mama bayan ta gode ma Allah. Mama da ke murmushi ta miƙe tana faɗin, babu komai Hajiya, ai mu ma 'yar mu ce. Insha Allah idan ta farka muka ga yanda jikin yayi sai a san abin yi. Allah ya bata lafiya, amma bara na ba ku addu'o'in da za ku bata. Ta sha kafin gobe idan Allah ya kai mu. Su ne zai zame mata ruwan sha. Ai ko mun gode sosai Zaliya, Allah ya ji kan magabata kin ji, ya raya miki zuri'arki da namu gabaki daya. Baki mamma ta tabe tana dauke kanta don ita fa ko a jikinta ma ta ma kagara su gama kakale su a zuwa gaya mata abin da ya kawo ta. Mama da ta gama karanta ta tsaf tana gama rubuta addu'o'in da za a yi ma Zinira, ta dube ta tana fadin, Hindatu mu je gida. Adda mu je gida fa kika ce, kina tunanin zan bar gidan nan ban ji me ya kawo ni ba? Sosai ma kuwa zaki bar shi, tunda ita maganar ai ba guduwa za ta yi ba ta bar mu. Idan yarinyar nan ta samu lafiya sai mu dawo a yi ta tsanake, dan a yanzu ma babu nazuwar da za ta fahimtar da ke. Baki ta bude a Sala za ta yi magana, mama ta ja hannunta suka fice. Fara za ta bi su, mama ta dakatar da ita. Wallahi idan kika biyo mu ko Abdulmudallab na so ko baya so sai na saka shi ya sake ki, tunda ki hankalinki a guyo yake. Idan zaki zauna gidan mijinki ki zauna, idan kuma zaki biyo mu ne ki tabbatar kin fito kenan, wawiya kawai. Sauran ja baya Fara ta yi, dan mama ta fito musu ne a ainihinta, shi yasa ita ma mamma din ta gagara cewa uffan, sai masifa take a zuciyarta kamar za ta haɗiye harshenta. Daɗi sosai yake ya ji akan hukuncin mama, dan shi kanshi a yanzu filin yin nazari yake bukata ya samu akan wannan al'amarin. Allah shine shaidarsa, bai taɓa aikata zina da 'yar kowa ba, shi bai ma taɓa ganin Zinira ba sai a gidansu wannan zuwa, amma gashi babba kansa zargin yaron nasa ne yake yi. Kai shi kansa da kansa zargin kansa yake, dan kamanninsa da yaron abin a duba ne a kuma yi nazari. A yanzu kawai yana ganin shawarar da zuciyarsa ke bashi ya kamata ya bi ko zai fita daga rudanin da yake ciki, daga shi har 'yan uwan nasa. Miƙewa ba tare da ya cewa kowa komai ba ya fice daga ɗakin. Hakan yasa ita ma Fara dafa mishi baya, sai dai ɗakinta ta nufa tana kuka ba nashi ba. Hajiya iya da gaba ɗaya take jin komai yana mata nauyi a zuciya. Ta dubi Khalifa a sanye ta ce, ka bi shi Khalifa, ka san Maduba bai iya ɗaukar damuwa da sauki ba. A raunana Khalifa ya jinjina mata kansa, dan shi ma a rudanin yake da komai, saboda Hajiya iya ta bashi takardar wajen mamansa da ya karanta ɗazun saboda fitowar sunansa a ciki, ya kuma sanar mata gaskiyar abin da ya sani game da haduwarsa da Zinira din. Sai da Khalifa ya sallama a kofar ɗakin aka bashi izinin shiga, sannan ya shiga. Zaune ya same shi cikin kujerar da ke a ɗakin, kan shi jingine ya limshe ido baya motsawa. Daga yanda yake har Khalifa ya zauna a kujerar da yake kallon sa cike da tausayin dan uwan nashi. Namjin yayi na wasu sakanni kafin ya kasa da kansa cikin lallashi. Yace yayan mu dan Allah ka kwantar da hankalinka. Insha Allah bin komai a sane zai warware dukkan abinda ake hasashe. Wani dan murmushi yake saki yana bude idanuwansa da gaba ɗaya launin su ya canja. Sai da yamma Khalifa kallon wasu sakanni kafin ya tashi zaune sosai yana furzar da abin da ya tokare makoshinsa. Mai ɗaci cikin sandan ne duk damuwarsa ya ce, Besti dama ka santa? Dan kallon shi Khalifa ya alamarwa. Idanuwansa limshe ya bude a kansa kamar ba zai sake tanka ba, sai kuma ya furta Zinira a saman labbansa.
A bazata Khalifa ya saki murmushi a ransa. Ko gulma yake? Kai yayan mu ka koyi iya faɗar suna. A fili kam sai ya gida mushi kai tare da ƙara nutsuwa sosai. Na san ta yayan mu amma sanin na kwanaki 10 zuwa 11 ne kacal idan ban manta ba. A take ya fara bashi labarin haɗuwar saran da aka bige ta, wanda a dalilin aiken da ya masa nema ya je Jigawan suna hanyar dawowa motar ta samu matsala. Ya baro wanda suka je taron da motar shi ko ya bi ta haya dan zuwa isar da sakon su karya makara tunda ya san jira yake yi. Wannan shine dalilin da yasa na san ta yayan mu. Ni duk zato na ma tana da aure wallahi, shi yasa ban wani taba mai da hankali akan ta ba. In ma baka manta ba na baka labarin hatsarin a wancan lokacin, kuma ni a zuwan da muka yi ma san ban gane ta ba saboda ta canja. Sai ran da na ga goggo maman Sadi sannan na ƙara tabbatar da ita ce. Ina ta so mu yi magana hakan bai faru ba saboda ciwon gira ne. 100% yake yarda da Khalifa. Dan ya san bai iya ƙarya ba tunda suke da shi bai taba kama shi da wani abu na rashin gaskiya ba. Zaman shi ya gyara da kyau yana furzar da numfashi cikin tsantsare Khalifa da idanuwa. Ya ce, me ya amsa ta ɗazun game da kamanninmu da yaron? Kasa Khalifa ya da kansa cike da jin nauyin gaskiyar abin da ke a ransa. Muryar shi a dakusa ya ce, yayanmu, al'amarin akwai rikitarwa har ga Allah ba da takamaiman amsa. Dan bayan matarka ni ne mutum na biyu da zan iya ba da shaida a kanka. Hakan yasa duk abin da zuciyata za ta iya hasasho mu, kwakwalwata ba za ta iya ɗauka ba. Shawara ɗaya shine a yi gwaji kawai. Maybe hakan ya kawo ƙarshen hasken da kowa zai iya fahimtar bakin zaren. Ka gafarce ni idan na yi kuskure. Murmushi yake saki mai sanyi yana gyaɗa a kansa cikin nuna gamsuwar zantukan Khalifa. Ya ce shi yasa nake kiran ka Bestie dan mafi yawan tunaninka irin nawa ne. Ina son mutum mai gaskiya da kyakkyawan nazari akan komai Khalifa. Allah ya maka albarka. Ni ma a raina shawarar zuwa Najeriya nake domin gwada kwayoyin halittar mu ni da yaron. Maybe hakan zai sa na iya tuna wani abu da na manta ko samun ƙwarin gwiwar bakin zaren. Khalifa da ke murmushi ya jinjina masa kai ya ce nagode yayan mu. Ni zan gode maka ai dan ka zama dan uwa ɗaya tamkar da dubu. Yanzu ka je ka huta kai ma sai dai bana son ka sanar ma Granny tafiyata. Sai na gama shiri zan sanar mata insha Allah nan da awanni 5 zan wuce. Cikin waro ido Khalifa ya ce yayan mu ina ce sai nan da kwana 2. Kai kawai girgiza ma Khalifa yana miƙewa da murmushi akan fuskarsa. Ganin ya nufi toilet shi ma sai Khalifa ya miƙe ya fita cike da tausayin yayin nasu. Ya tabbatar jarumtarsa da kokarin iya shanye damuwa ne kawai ya danne dukkan halin da yake ciki. Amma duk wanda ya san shi ya kalli kwaridansa ya san baya cikin kwanciyar hankali. Ya Allah ka kawo mana mafita ka haska mana duhun da muke ciki domin rahamarka ya Ubangiji. Khalifa ya faɗa yana nufar ɗakinsa zuciyarsa cike da rauni da ɗaci. Har ransa kuma yana jin zai iya auren Zinira ko da a ce ‘ya'ya 10 ta haifa, amma yana son jin ta bakinta har ga Allah. Tun bayan fitar Khalifa a ɗakin babu wanda ya sake jin ɗuriyar yake a gidan. Sai bayan awannin da ya ambata ma Khalifa na wucewa Naija. Duk da halin da yake ciki na tsananin ciwon kai da na zuciya, jarumtarsa ta shanye kaso mafi yawa. San ba za ka iya hasashe damuwarsa a fuskarka ba. Sai dai idan kai masa sanin kwarai a kallo ɗaya za ka gano damuwa cikin kwayoyin idanuwansa da rauninsu ya bayyana kirikiri. A falo ya samu su Jamal na cin abinci su uku. Ya yi musu kallon nazarin ganin yadda suke kowa fuska da damuwa ya ɗauke kansa. Sai da ya zo da su suka farga da shi saboda motsin takunsa da kuma yawaitar kamshin turarensa. Gaishe da suka yi amsa musu yana wucewa ɗakin Hajiya Iya. Ko da ya shigo bayan sallamar da ya bai ji an amsa shi ba. Bai samu kowa a ɗakin ba sai Zindira da ke kwance tana bacci har yanzu. Hanyar toilet da ɗan duba saboda jin motsin ruwa. Da alama Granny ce a ciki ya ɗauke kansa ya maida ga Zinira. Bayan ta kawai ke iya gani don haka ya taka a hankali zuwa inda ta juya fuskarta. Kanshi tsaye ya zuba mata a tunanin idanuwansa da ke cike da abubuwa masu yawa. Kallo yake mata irin na kurilla da bai taɓa yi mata shi ba. Ya kai tsawon minti 1 da wasu sakanni haka kafin ya matso dab da ita. A hankali ya ɗan rankwabo kanta tare da kai hannunsa a fuskarta. Ya janye mata jelar gashinta da ya zubo 2 da aka yi mata kalba.
Motsawa ce alamar za ta juyi, kawai da kansa yana ja da baya kamar ba shi ya aikata ba. A daidai nan Granny ta fito. Lafiya ko na ganka da jaka dubu. Juyawa ya dube ta, a kansa sai ya ce zan je Najeriya ne Granny. Najeriya kuma akan me to? Akan abubuwa da yawa, ki min addu'a ke dai. To addu'a kam kullun cikin yi muku ita muke Madubo. Amma da ka sanar da ni kam da tare muka wuce, dan zaman garin nan fa ya ishe ni. Guntun murmushi yana matsawa inda take, ya kamo hannunta cike da lallashi ya ce ki yi hakuri. Kin san baki gama ganin likita ba, ni ma ba wani jimawa zan yi ba. Ina gama kwana 2 zan yi insha Allah. To Allah ya sa haka, amma wannan burkitacciyar matar taka tare za ku tafi ko? Dan ba za ka bar mana ita a nan ba. Maganar ta bashi dariya sai dai bai yi ba. Hannunta ya saki da faɗin matar ta wuce burkitacciya Granny. To ai duk burkicewar ta kin iya da ita na sani. Karki da babu abin da zai faru insha Allah. Ya kare magana yana dan duba inda Zinira take, ya dauke kansa. Duk da Hajiya iya bata san manufar tafiyar tasa ba, bata so ya tafiyar ta a nan ba. Amma duk da haka sai ta mishi fatan alkhairi da gargadin karfa ya je ya zaman shi. Shi dai fita yi kawai yana dan murmushi. Ya san ko me zai yi fara ba za ta saurare shi a yanzu ba. Na haka bai bi ta kanta ba dan ya bar mata sako a dakin sa. A falo ya tsaya ya aika Jamal kiran Khalifa. Babu jimawa ko sai gashi ya fito cikin shiri. Tare suka fita shi da Jamal da Khalifa din da za su yi mishi rakiya zuwa airport. Zanira ba ta san da tafiyar yake ba, ko da ta tashi kuma su Khalifa sun da gida. Kowa ya ji daɗin yadda ta farka normal, sai dai jikinta dai a sanyaye. Komai yin shi take kamar mara kashi a jiki. Gayi san ba ta da walwala. Abinci ma sai da Hajiya iya ta takura mata sannan ta ci. Ta sha ruwan addu'o'in da aka yi mata. Kamar yadda mama ta faɗa ta rika shan shi. Ta farka da abubuwa masu yawa a cikin rai, sai dai muskilancinta da rashin son nuna damuwa kan abu ya shanye kaso mafi yawa. Don haka yanayin ya rikide mata kawai zuwa sanyin jiki da rashin son hayaniya. A bangaren fara kam kamar yadda bata fito ta nemi kowa ba, babu wanda ya neme ta. Sai dai aikinta da ke dan shiga da fita zuwa ɗakinta lokaci-lokaci tana kai mata abin da take bukata. Ita ma bata san yake ya bar gidan ba sai a bakin mai aikin nata da ya bar mata sakon cewa ta sanar mata ya bara ba ɗakinsa. Sosai hakan ya fara ciwo, ba dan tana tsoron hukuncin mamu ba da wallahi sai ta bar mishi gidan shi. Bata kira mamma ba sai anti Zakiya. Mamma kuma sai ta tura mata text message akan tafiyar yake din. Ta kuma tabbatar mata wani kullun yake ya tafiyo a Najeriya. Dan ya binne abin da ya shuka akan yaron. Ita ma kanta mamma ranta ya mutukar baci da tafiyarsa, bai sanar mata ba. Hakan yasa ta shiga ta gaya wa mama rai a ɓace. Murmushi kawai mama ta ya nisa ta ce, duk ke kika so hakan Hindatu. Na zai da nuna miki tsaurinki akan Abdulmudallab ba shi yake nufin zaki iya raba shi da mahaifinsa ba. Adila mace ce zaki iya tankwara ta ko ba ta so ta miki biyayya, amma Abdulmudallab namiji ne. Su kuma maza da kike gani kullun tunaninsu daban ne da namu. Suna da saurin hango kuskure idan sun so hakan. Sai dai su ɗauki mataki ko su bari ba dan sun zo ba. Dan haka a jinin su yake. Ni ban ga dalilin da zai saki ci gaba da damuwa da alakar da Allah ya hada ba. Turran gini fa turran zane. Kuma da uba ake a doke ma kin sani. In ba hakan ba me yasa sanda mama ta koma Morocco kika dawo London kika zauna da dadi? Ai da sai ki bi ta can, ko ta hana ki zama a nan din ne wajen dadi din. Ya kamata ki dawo da hankalinki jikinki. Dan matsalar ki da Kabir daban, ta yara kuma daban. Ki daina kokarin saka yaranku a ciki. Hakan ba zai haifar miki da ɗa mai ido ba. Da yawan labarai a tarihi maza ke nuna karfa wajen amshe yaya a hannun uwa idan kaddarar rabuwa ta ratsa. Sai dai abin da mutane ba su sani ba ko suke kasa tunawa, idan mu mata muka samu damar nasarar karɓe yara a hannun ubansu bisa irin wannan kaddarar, mun fi mazan asabibancin tusa ma yaran aƙidar kin uba, ko da a ce mu ne da kaifi a wajen haifar da rabuwar auren. Ya kamata ki dace cikin hankalinki ki daina azabtar da Abdulmudallab da laifin Kabir. Dan na fahimci haushin Kabir kike saukewa akan Abdulmudallab a kowane lokaci. Wannan ita ce kawai gaskiyar da zan iya gaya miki. Dan karki biyu babu.
Daga lokacin da zuciyar Abdulmutallab ta fara raya masa tsaurinki ya yi mishi yawa, to tabbas zaki rasa shi ki kuma rasa Adila ita ma, dan za ta bi dan uwanta ko dan shakuwar da ke a tsakanin su. Mama ta mike ta bar mata wajen tana gama faɗa. Da kallo kawai mamma ta bi ta ba ta da iya cewa komai ba. Tabbas gaskiya yayar ta sanar mata, sai dai ba ta ji a ranta za ta ɗauka nan ita fa ba za ta bar ma Kabir da uwarsa 'ya'yanta ba. Dan ita ta sha wahala a kansu ba wani shege ba. Za ta rike 'ya'yanta shi ma ya rike nashi da ya tara da shegen aurensa. Da idan ta tuna sukan bakanta mata rai fiye da komai. Ta dawo alwashin za ta yi yaki mai girma akan tabbatar da ci gaba da wanzuwar 'ya'yanta a tare da ita. Duhu ya kuwa don rinsi. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim.